kun bai ji magana suna sane waɗancan mutanen da aka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa haba mala har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗin da za ku kashe suke buga muku ka yarfar da su ko su yarfar da kai ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take suna ne suna gaya rasu da shi yanzu wannan yaron yana ga ƙarfin uwayen shi to bari mu ga jiwu mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai hadarin jirgin sama ko kuwa mai dace da yaron na malan za su sai da za su wullar da shi ka duba Gaddafi in dai ba aljanna ka shiga ba yadda Gaddafi yawa al'umma sai dai aljanna ka shiga gas haƙofar gida abinci sauƙin rayuwa yace na samu Libya tana Sahara na maida ta lambu amma duk da haka shi yasa aka zo ana fira da Gaddafi a gidan talabishin shi Gaddafi bai san an zaizaye shi a ƙasa ba an cinye shi da yaƙi a ƙasa an yi amfani da ƙananan 'yan bokon garinsa da ƙananan 'yan iska duk an gama zaizaye shi sai ana fira da shi a gidan talabishin ana cewa to mutane suna ta zagin ka cewa kai dan mulkin mallaka ne kai dan kaza ne kai dan danniya ne sai ce a'a ba 'yan Libya bane yana cewa ba 'yan Libya bane kaza ya ta maganganu da confidence da ƙwarin gwiwa shi yasa lokacin da aka harbe shi saku yana tambayar mutane cewa mana antum kamar wasu ne aka ɗauko haya ba 'ya'yansu bane ai yau mutum izo ya ga ɗansa zai kashe shi ai ya tambaya anya kuwa cewa yake mana antum shi ma yana mamaki malam abinda Gaddafi ya wa Libya yanzu tana cikin wannan daɗin ashe kenan ba dan bai iya ba aka hankaɗe shi dan bai yi biyayya ga sama ba da aka kai mai cewa za ka yarfar da su ka iya bakinka ko su yarfar da kai su kai ka kabari don sun ma wanda suka gabace ka jama'a muna gane magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so amfani da wannan dama yi wa mutanen Nijar addu'a da kuma neman tsaron Allah subhanahu wa ta'ala wannan yunkuri da ake na juyin mulki Allah ta'ala ya tsare. Ko shakka babu wannan abin da yake faruwa muna samun labarai marasa daɗi daga Nijar. Ana shirin a kullawa Nijar wata fitina wanda Nijar kowa ya sani ƙasa ce ta musulmai kuma ƙasa ce wanda take da kishin addini gaya. To duk fitina da za ta fada mata ba za mu so ba, kuma dole a matakin da muke kai na yan wantaka na musulunci kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kuma duk wanda bai damu da abinda yan uwan halin da yan uwansa musulmi suke ciki ba, to ko shakka babu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ko baya tare da ni. To ko shakka ba muna damuwa da halin da mutanen Nijar suke ciki, kuma wajibi ne duk wani musulmi da yake da kishin addini ya sa addu'a, domin juyin mulki mutane suna fatanta, musamman mu 'yan Najeriya, da bala'i da kuma zalunci yayi yawa a ciki, amma mutane wasu ke burin wai Allah ya kawo sojojin da su ji mulki. Yes, mai yiwuwa wani lokaci juyin mulki kan zo da alkhairi a kifar da gwamnati, wata kuma ta zo wanda ta fita alkhairi, amma galiban idan an yi juyin mulki a to baya tahowa ta daɗi. Kuma galibi duk inda ka ji juyin mulki zaka samu hannun turawa ne. In dai juyin mulki ne yanzu ne ba irin ta da ba, zaka samu turawan mulkin mallaka ne da sauran miyagun mutanen da ba sa son zaman lafiyan kasashen musulmi suke kitsawa. Duk wani juyin mulki da ga yana faruwa a yanzu zaka samu da hannunsu a ciki. To kaga wani alkhairi kake tsammani daga wayannan mutanen? Saboda haka inda a ce irin juyin mulki ne na da za a yi juyin mulki a kakkaɓe azzalumai, a kashe na kashewa domin ƙasa ta zauna lafiya, to irin wannan juyin mulkin kaga da sauki. amma juyin mulki yanzu a kakkaɓe azzalumai, wasu azzalumai su ci gaba da tafiya, kuma ma a'a duk wanda kaga juyin mulki ya faru da shi sai in yana da wata takun saka tsakaninsa da wato ainihin ƙasashen yamma, sai su turo masa wannan hanyoyi wato ainihin shiri na juyin mulki. Wannan shine kawai abin da ke faruwa, ba wani abu ne. Ko Najeriya da kuka ta zauna lafiya dan daidai kawai abin da suke turawa mulkin mallaka na yamma suke so shi yake wakana a Najeriya.
da danniya da zalunci da barin su saci dukiyar ƙasa su muna mulkin mallaka shine. Amma duk ƙasar da bata karɓi wannan ba ko ta yi kunne uwar shegu ga dokokinsu, to ko shakka babu za su wato ainihin biyo mata hanyoyi da dama su hallaka ta, kamar yadda aka hallaka Gaddafi, ko kuma a kulla mana kuma shugaban sharri, ko kuma a zo ta hanyar juyin mulki, ko kuma ma dai a kulla makircin da za a hallaka shugaban a hanyar jirgin sama da sauran abubuwa makamantan wannan. Duka yana faruwa. To saboda haka halin da mutanen Nijar suka shiga hali ne wanda ya kamata ko shakka babu mu sa su addu'a, duk da muna jin labarin cewa masu wannan yunkuri ba su yi nasara ba. To amma kun san cewa mai hali baya fasa halinsa, sannan kuma a juru zuwa yafi. Duk mutumin da ya yi yunkuri zai wani abu, to ko shakka babu in ba an yi takatsantsa ba, abinda ake gudu zai zo ya faru. Kuma masu tambaya na cewa shin ko me yasa duk wannan yunkuri na juyin mulki da ake yi a duniya ba a yin shi a kasashen turai sai a kasashen afirka? Me yasa sai a kasashen afirka juyin mulki ke faruwa? Me yasa a zalunci sai a kasashen afirka yake fi yawaita? Duk wannan in ka tsaya kai nazari za ka san cewa an ba ku yanci ne amma ba ku da yanci. An ba ku yanci ne amma ba ku da yanci. Ina yanci yake? Tunda ba za a ba ku gudanar da mulki gwargwadon yadda ku al'ada ku da ƙasar ku take wannan ba, sai abin da su suka tsara. Ina magana yanci? Magana ce ta banza kawai. Magana ce ta fatan baki cewa an ba ku yanci. To saboda haka duk wanda yake fatan juyin mulki a Najeriya, to bai san menene ake cewa juyin mulki ba. Ƙasa za ta iya shiga yaƙi da ba a san ranar ƙarewarta ba. Sannan wanda bai jiwo bai gani ba ya shiga tashin hankalin da kafin a ce an dawo daidai, to shi kenan abubuwa sun zama abin da suka zama. So saboda haka kaga kenan ba wani magana. Kawai dai mutane su koma wa Allah, su ci gaba da istighfari da addu'o'i. Allah dai ta'ala ya kawo mana mafita ta inda ba mu tsammani. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sani, in ma ta hanyar juyin mulkin ne, alkhairi da sassaucin da talaka zai samu dama na rayuwa cikin walwala da yanci, Allah shi ya fi kowa sani. In ma ta hanyar zaɓe ne za a yi, duk da zaben nan an yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an buga amma babu wani abin da aka samu na canji daga wannan zaɓe. Saboda haka abin da yake faruwa a Nijar, ko shakka babu, duk da muna jin labarin wasu maganganu kan cewa shi ɗin baya supporting ɗin wasu abubuwa da ƙasashen Faransa suke wato ainihin tsarawa da sauransu. To shi yasa ina ga akwai alamun da yake nuna cewa shi yasa suke ganin za su yi amfani da wasu wawaye daga cikin wawayen sojoji domin a juyin mulki. Abinda kuma ke bani mamaki shine, to ta yaya za a yi an yi wannan juyin mulkin ba sau ɗaya ba sau biyu a gurare da dama, amma kuma wai duk wannan bai zama itibari ku a yi amfani da ku a matsayin ku na sojoji ko wani abu makamancin wannan a ruguza ƙasa? Duk wannan baya damu. Wasu ƙasashen sun yi, kuma ba wasu bane, a'a wasu ne ke amfani da ku su rusa ku. Me yasa su ba za su yi? Me yasa hakan baya faruwa a ƙasan su? Me yasa ba za ku tunanin a matsayin ku ne yan Afirka ku yi wato ainihin kishin junan ku kare cewa wayannan mutanen duk abin da za su sa ku yaƙi junan ku akai duk suna yi ne tsadan kan su idan cimma muradin su. Saboda haka dai a wannan hali da ake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kawo ƙarshen ta. Duk masu nufin ƙasar Nijar da ƙasashen musulmai baki ɗaya, sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mayar musu da wato ainihin sharrinsu. Saboda haka dole mu tsaya mu yi nazari kuma mu ci gaba da addu'a. Abinda mutane suke fata wai cewa da ma Najeriya ne hakan zai faru, to gaskiya ba ku yi tunani mai kyau ba. Kawai addu'a shine mafita. Duk da dai demokuraɗiyya ba ta zace da tsarin mulkin Najeriya ba, saboda mu ɗana mutane ne wanda muke sai an tilasta mu muke iya abu. Galibi dai mulkin soja shi ya fi dacewa da mulkin Najeriya, ba wai mulkin farar hula ba. Dai wannan dai yana daga cikin abubuwan da nake so na yi tsokaci a kai game da wannan yanayi da ake ciki. Allah ta'ala nake roƙo ya kare shugabannin Nijar, tun daga kan shugaban ƙasa Bazoum da sauransu. Allah ta'ala ya tsare mana su, ya tsare mana malamanmu da almajirai yan uwa baki daya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.